Orlando update. Kayan kamfani daban da na shago. Na ce kayan kamfani daban da na shago. Kai ka duba ka ga manyan gayun Nijar. Na ce ka duba ka ga manyan gayun Tawa, manyan yaran Tawa, manyan matan Tawa. Ku zo ku sa update, ku zo ku siya update. Ha, ga kyau ga sauƙin kuɗi a shagon Mansur Orlando. Na ce ga sauƙi da rahusa a shagon Mansur Orlando. Kada ku bari a baku labari ina yan update. Na ce ina yan update. Ku zo Orlando shop, ku zo Orlando company, ku zo Orlando update, ku zo Mansur Orlando. Ina uwayen yara, ku zo ku wanke yaranku. Ina yan Tawa, na ce ina yan Tawa. Ku zo shagon Mansur Orlando domin ku sa update. Akwai sauki da rahusa. Na ce akwai sauki da rahusa. Mansur Orlando kai kamfani ne. Na ce Mansur Orlando kai kamfani ne. Kayan kamfani daban da na shago. The biggest Hausa hype man.